Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa a darasinmu na farko a wannan channel mai albarka. Yan uwa, yau darasinmu na farko ina tafe muku ne da yadda za ku sauke Waka a cikin Audiomack. Audiomack application ne wanda ake sauraron waƙa a ciki. Da yawa za ku ga mawaƙa suna ɗaura sabbin waƙoƙinsu a wannan application na Audiomack. Shi dai ana sauraren shi ne ta cikin application ɗin. Da farko za ka shiga ne ka yi downloading na waƙan yadda za ka iya sauraron waƙan a offline, sai dai waƙan ba zai je kan wayanku ba. To in sha Allahu yau muna tafe muku da yadda za ku sauke waƙan zuwa kan wayarku cikin sauƙi. Da farko mutum ya kasance yana da wannan application ɗin na Audiomack. Na san da yawa suna amfani da shi. Idan kuma ba ku da shi ma zan ajiye muku link ɗin a description sai ku je ku sauke. Sai ku sauke shi sai ku yi register. Idan kun sauke, waɗanda ba su amfani da shi, kuna buɗewa zai nuna muku ku sanya email naku, email address. Kuna sanyawa zai nuna muku ya wuce da ku. Za ku yi register dai bai da wahala. To da zaran kun yi register sai ku je ku nemi waƙan da kuke so ku yi downloading nashi. Misali kuke so ku sauke a kan wayanku. So yanzu ga shi nan ina cikin wannan na Salim Smart. Bari mu zaɓi waƙan da za mu sauke mu yi amfani da shi. To misali yanzu bari mu ɗauki wannan waƙa na ciwon so. Misali wannan waƙa ciwon so. To bayan kun buɗe waƙan da kuke so ku yi downloading nashi zuwa kan wayanku, abu na farko da za ku yi sai ku danna downloading. Misali ga shi yanzu na danna downloading. To ga shi yanzu mun gama downloading nashi. To yanzu wannan waƙan ba ni da daman da zan je in gan shi a kan wayana. Bara ma in ce zan tura wa wani. Sai dai idan zan saurari waƙar, sai dai in saurare shi ta cikin wannan application ɗin. So yanzu abun da za mu yi, za mu je yanzu zan gwada muku yadda za ku sauke waƙan kuma zuwa kan wayanku. Da farko abun da za ku nema yanzu shine File Explorer. Na san da yawa kun san da shi. Ga shi nan File Explorer. Da shi za mu yi amfani yadda za mu sauke waƙar zuwa kan wayarmu. Da farko idan kana da wannan File Explorer sai ka buɗe shi. Idan kuma ba ka da shi zan ajiye link a nan a description sai ka je ka yi downloading. To yanzu za mu buɗe File Explorer mu. Idan kun buɗe sai ku danna wannan zane guda uku na nan saman hannun hagu. Ku duba za ku ga internal storage kan waya kenan sai ku shiga. Idan kun shiga sai ku duba a hankali ku shiga folder Android. Ga shi nan. Idan ya buɗe sai ku shiga folder nan da aka rubuta data. To idan ya buɗe sai ku yi kasa kuna duba a hankali. Za ku shiga com.audiomack ga shi nan sai ku shiga. Idan ya buɗe sai ku shiga files. Idan ya buɗe sai ku shiga Audiomack. To yana buɗewa Audiomack zai nuna muku kamar haka. To yanzu wannan na ukun shine wannan waƙa da muka sauke ciwon so. Ga shi nan a nan kuna gani shi. Ga shi nan a nan. Shi ne ciwon so. Yanzu abun da za ka yi a nan
za ka yi editing na wannan. Gashi nan za ku gan shi dai kamar file ne. Ya zo a matsayin file. To abun da za ka yi yanzu a nan za ka yi editing nashi zuwa sunan waƙa. So sai ku danne kan shi in ya nuna muku alaman good nan, ku kula da nan kasa za ku ga rename sai ku taɓa. Gani zai nuna muku kamar haka. To sai ku goge wannan lambobin. Sai ku rubuta sunan waƙar. Misali ciwon so. Sai ku sa dot mp3. Sai ku danna OK. Kun gani? Ya dawo waƙa. Gashi nan ciwon so. To daga nan sai ka yi cutting na shi ko copy. In ka yi haka sai ka yi baya. No, sai ka yi baya ka dawo kan external. Sai mu samu wani folder ko wani wannan sai mu yi posting nashi. Bara mu sa shi a music. Bari yi posting nashi a nan kawai. Shi kenan. Na yi posting nashi yanzu bari mu gwada kunna shi. Bari mu yi amfani da wannan. Me ke daminki, 'yan mata kin tare mana hanya ne, ki je ki gida. To wannan shine hanya mafi sauki da za ku sauke waƙa zuwa Audiomack, daga Audiomack zuwa kan wayarku. Kun dai ga yadda muka yi. To, 'yan uwa sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.